an ce komai ya farko zai yi ƙarshe. So wannan ba ƙarshen bane complete, wannan wani waje ne wanda za mu iya cewa mun sa aya. A nan ne muka kawo wani zango da za mu iya cewa ƙarshen wannan darasin, amma kuma ba ƙarshe bane a wajen ku, ƙarshe ne akan yadda muka yi tsara syllable ɗin wannan darasin, wanda koyi yadda ake haɗa website da Wordpress. Sannan kuma ina fatan duk wani abu mai amfani kun yi amfani da shi, sannan kuma duk inda muka yi kuskure Allah ya yafe. Ina fatan kun yi amfani da duk wani abu amfani a cikin wannan darasin, sannan kuma kun iya gane abubuwan da muka koya muku, sannan kuma ina fatan wannan darasin ya zama wani abu wanda zai inganta rayuwarku. So da farko ya kamata a ce mu fahimta inda bayan mun iya koyon yadda ake website ɗin ya za a yi mu samu aiki. Yana da kyau a ce mu kirkiro waɗansu website wanda za mu inganta portfolio ɗin. Na farko za mu iya haɗa website na kanmu, za mu iya haɗa website na e-commerce, za mu iya haɗa website na wani company haka, ya zama na in muka je neman wani aiki za mu iya nuna mu ce ga wani website ɗin da muka haɗa. Sannan kuma akwai waɗansu free hosting wanda zan sa muku shi a description, wanda za ku iya zuwa ku nemo ku shiga ku yi register. Za su kamar yadda muka faɗa a darasin, za ku yi register da su, sannan ku samu ku yi hosting na website ɗinku. Idan a ce ba ku da kuɗin da za ku yi sai hosting naku na kanku. Sannan kuma in dai ma test ne website ba wanda kawai kuna so ne kuna mutane kakalan website ɗin da ku yi, to za ku iya amfani da wannan free ɗin, ba dole sai kun siya ba. So in kuka yi amfani da su za ku nuna mutane clients ɗinku kakalan website ɗin da ku yi, saboda su gani har su yadda da ku. Sannan kuma yana da kyau ku inganta social media ɗinku, yadda a nan ne ma za ku samu aiki. Yana da kyau ku ga faɗa ga aikin da kuke yi, ga design ɗin da kuke yi, posting ɗinku ya ringa alakantawa da irin aikin da kuke yi. Kamar yanzu kun duba nawa ina posting ɗin kaina dai, sannan duk da haka ina posting wasu ayyuka na ko wasu clients ina da neman aiki da wasu makamantansu. Sannan kuma yana da kyau mu yi register da Fiverr da Upwork da sauransu. Muka yi register da su za mu iya zuwa mu isa gig ɗin da waɗansu abubuwa. Muna da community namu na Skillspax wanda muke koyar da yadda ake skill, yadda ake yin yadda za ka yi freelancing in ka iya aikin ka, amma dole sai ka sai course ɗinmu. Za mu gabatar muku da shi insha Allah ta email bayan kun karɓa certificate ɗinku. Sannan kuma shawara na farko da zan ba ku shine ku keep practicing. Sannan kuma akwai da course ɗin wanda muka yi na web development wanda muka koyar da HTML, CSS da JavaScript, shi ma a cikin harshen Hausa. Yana da matuƙar amfani gare ku, musamman ku da koyi wata website da Wordpress. Yana da matuƙar amfani a ce kun iya, saboda in kun iya zai ƙara muku ƙarfi wajen portfolio ɗinku. Sannan kuma da wannan abubuwan za ku iya samun aiki a kamfani, za ku iya samun full time job a wani kamfani daban, wanda yana da kyau ku iya koya ne, ku iya coding, wanda ba dole ba ne, amma yana da kyau, is highly recommended a shawarar da zan ba ku. Sannan duk kuna da wani tambaya ko wani matsala, bari kuma ta za ku iya reaching out ina a email ina na company, wato alhassan@skillspax.com. Sannan kuma za ku iya zuwa ku yi cike contact us form ɗinmu. Team ɗin da suke receiving wani mail ɗin, they will contact me in har dai wani problem ne akan course ɗina ko kuma wani abu ne regarding tawa issue. Sannan kuma zan iya ƙoƙarina wajen haɗa mana wani event haka, ko da online ne webinar, wanda za mu tattaunawa akan new technologies da sauran abubuwa. Duk da yadda ake ciki, we will keep in touch via our mail and our committee. Na gode, Allah saka da alkhairi. Sannan kuma ina muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ni naku Alhassan Abubakar Sadiq nake cewa sai mun sake haɗuwa.